tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri. yanzu mun ka dau aniya. Dije sako kiɗan kwankwasa ma dubu uban tafiya. Madugu ka gyara shiri. Maki sake kwankwasa ga aka mai farar aniya. Yanzu mun ka dau aniya. Ko babu tambaya gishiri ne abun haɗi gamiya. Madugu ka gyara shiri. Uban mu bara angon hajiya salama bai karya. Yanzu mun ka dau aniya. Sako na tidda na shi da amini har za ni faɗa. Madugu ka gyara shiri. Ya kwankwasi ne na duwai sun ka ce na sanya kiɗa. Yanzu mun ka dau aniya. Sakon ku ya iso gashi ina faɗar shi babu raɗa. Madugu ka gyara shiri. Ku ɗauki tambarin ku da kyau yau fagen ku ne makaɗa. Yanzu mun ka dau aniya. Shashanin ka kwankwasa yardar ilahu kai nasara. Madugu ka gyara shiri. Duk masu yin siyasa na ƙasar mu baba kai kaɗara. Yanzu mun ka dau Kuma aniya. za su ce sun dai tabbatar da ka gagara. Madugu ka gyara Ina shiri. maganar su dambazau shi da bara'u yan awon kigara. Yanzu mun ka dau aniya. An kasuwa da ɗanyi sukan nan kanan su wance fara. Madugu ka gyara shiri. Ashe suna gidan wannan murtumin uban tabara. Yanzu mun ka dau aniya. Na san dukan kukun gane mai fitar kuɗi da mura. Madugu ka gyara shiri. Ko san waka ni ne dai na kuɗin jihar Katsina. Yanzu mun ka dau aniya. Layi na 'yan amana nake kun gaba ni ba fitina. Madugu ka gyara Yan shiri. kwankwasi ne na dubai sun ka ce na feta guna. Yanzu mun ka dau aniya. A gaida kwankwasi ya na dubai da kokari na tuna. Madugu ka gyara shiri. Sakon ku ya iso har ma ba dubu yana magana. Yanzu mun ka dau aniya. Aminu kai da tijjani duman da ku nake magana. Madugu ka gyara shiri. Ni ma ina yaba masu kwazon su dan yana da yawa. Yanzu mun ka dau aniya. Rana ta da murya dan yanzu mun ka fara shiri. Madugu ka gyara shiri. Mai kokarin ya bata wani karkuce da shi ya bari. Yanzu mun ka dau aniya. Kwaman bakin cikin dan damun tuwai na ta fuɗari. Madugu ka gyara shiri. A hankali mu je dai kila su bakan shiga haɗari. Yanzu mun ka dau aniya. Ba da ni za a yi kuskuren shiga sharaba. Madugu ka gyara Da shiri. gidan mu babu sa babu da sanu ba zan haka ba. Yanzu mun ka dau aniya. Ina ga gaskiya ba zan so na kuskure mata ba. Madugu ka gyara shiri. Faɗa da aljani bari ba ka an kare na gaba. Yanzu mun ka dau aniya. Kore ja da kunkusa sai mun waje shi ko da kwafa. Madugu ka gyara Ai shiri. da mu da kunkuso kun ga kamar uwa da ɗa da uba. Yanzu mun ka dau aniya. Ina fahimta shi kai shi biri bai abu san ayaba. Madugu ka gyara shiri. Ko ayabar gida ya bar shi bara na sa harafi. Yanzu mun ka dau aniya. Ko ya zaɓi motar kwaɗayi ku ce da shi ya tafi. Madugu ka gyara shiri. Tashar wuya makoma ta sa za ya kwashe alajabi. Yanzu mun ka dau aniya. Ku dai zama daren babu barin kama dugun duka. Madugu ka gyara Yan shiri. kwankwasi ne na dubai sun ka ce na doka kiɗan madugu uban tafiya. Yau, yanzu mun ka ɗaura miya. Masu ja ka aje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Yanzu mun ka daura niya. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Allah Ubangiji ne ba ko da yaushe kai na sani. Yanzu mun ka dau aniya. Ka taimaka ka kama mana za na fara ta da gini. Madugu ka gyara shiri. Ranar mu kai salati ga nabiyu sahibul wuzini. Yanzu mun ka dau aniya. Alihi kasa da sahabbai ya bar su bani wuri. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Sai na yi sallama kan na shigo na zo na fara shiri. Yanzu mun ka dau aniya. Sako na kwankwasi na dubai a kai shi ne nazari. Madugu ka gyara So shiri. sun ka ce na tashi mutane fagen gadi a bari. Yanzu mun ka dau aniya. Kowa ya furfuto a yi tafiyar gaba batun a tsaya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Jirgin zai daga duk mai son shiga ya yi damara. Yanzu mun ka dau aniya. Da mun shige shi in mun haƙuri ya kai mu gun nasara. Madugu ka gyara
gyara shi sai mun yi hanzari dan shi lokaci fa ba hijira yanzu mun ka dau aniya mu burbuto da ke da kai mu daure niya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari mun ji mun gani babu uban da za ya samu wari yanzu mun ka dau aniya gida na kwankwace ya san ba saba alƙawari madugu ka gyara shi ina ga gaskiya wai me za ya kai ni gun hadari yanzu mun ka dau aniya aradu baba na yarda da kai mu je uban tafiya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari kwami za su ce su gama fa ba mu canza niya yanzu mun ka dau aniya tuwon gidanmu ya yi daɗi har muna ta lashe niya madugu ka gyara shi kai mu ba sai ta Allah dan mun bi mai barraniya yanzu mun ka dau aniya uban marar uba masu uban da kai suke tuciya yanzu mun ka daure niya gaske ne tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari ashe zuma farar saka in ka sha ta bi siga yanzu mun ka dau aniya wannan mu ya fa nasu in sun masa alo a daga madugu ka gyara shi kai mai bugu da sandawa zai jira ka har ka laga yanzu mun ka dau aniya Mushe wurin giri ne ya ce wacin kira kuya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari ashe rashin sani ya fi dare duhu kusan da haka yanzu mun ka dau aniya me za mu yi da kai turmi mu gidan mu ba da ka madugu ka gyara shi a yanzu ne muke da akwati a dauri sai a daga yanzu mun ka dau aniya wanda duk ba bai ganewa ya je ya yi tambaya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari daɗi na da gobe daɗi na zuwa gare ta karku musa yanzu mun ka dau aniya mun ka hanyi jifa ta yi koli za ka ganta ƙasa madugu ka gyara shi mai dariya na kuka nemi masu cin albasa yanzu mun ka dau aniya wai gaskiya har abada ba shi ba ta waya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari idan kiɗi ya canza ku yan rawa ku canza kala yanzu mun ka dau aniya yanzu kan talaka ya waye ba ƙara ba shi kula madugu ka gyara shi yau dai ta magiya ta gare wa yan akwashi dala yanzu mun ka dau aniya wani koke-koke ya gare har talaka ya hadiya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari guda dirin dubu kun kusa ƙara yin shirin tafiya yanzu mun ka dau aniya ka samu duka ta rikice ka yake ta san ka tsaya madugu ka gyara shi yan arewa har da kudu mun amunta za ka iya yanzu mun ka dau aniya dai na kama hanya ba wanda za ya sani tsaya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari girin na ce duk wani milkili ku ce ya kai yanzu mun ka dau aniya daga masu gaskiya sun danno munafukai su hai madugu ka gyara shi ka mai shigo ba zirhi ta inda kai canje yanzu mun ka dau aniya ka ja jikinka in ka gyara da za ka taka tsaya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari ko da yaushe zan waka abu na cikin magana yanzu mun ka dau aniya abu kabiru ta gaisu ba ka tsantsanin magana madugu ka gyara shi kirayi kwammarar nawa amini shi fa dai na tuna yanzu mun ka dau aniya amini kwammarar su ta biyar gaba batun karaya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari malam sanusu malam sai na shigo akwai magana yanzu mun ka dau aniya malam sanusu ko sai zan dogare ka dan kaduna madugu ka gyara shi Nura Husainu kullum sai na yaba ka dan katina yanzu mun ka dau aniya Nura Husaini za mu yi batutuwa da kai kajiya yanzu mun ka daure niya masu da'in ja kwaje tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu wari Aliku dan wate mai yiwuwa na barka dan ka sani yanzu mun ka dau aniya Aliku dan wate wa maganar mu ko in yi tuni madugu ka gyara shi sai na biya gaban famiki don akwai batu na gini yanzu mun ka dau aniya dai da dakta ban famiki na fahimta bai kaya yanzu mun ka daure niya
ce a ɗaure niya. yanzu mun ka ɗau aniya. Tijjani ne kwamandan tafiyar ya ce da ni na biya. Madugu ka gyara shiri. Aminu ya rama ya ce in na taimakar na tsaya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Akai da kwankwasi na Dubai da kokari kuliya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Tilas na gaida ake musani lawan fage jiya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Da na kira ka ake mu amsa ta ko'ina ka je. Madugu ka gyara shiri. Tilas na sa aliyatuwar kaji mai fita da niya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Bayan da tafiyar madagwal gaskiya ta dai iya ina. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Da na kira ka bobo tukani wacce na faɗi. Yanzu mun ka ɗau aniya. Bai dai na gaida Oscar makaɗa ku ƙara bani kiɗi. Madugu ka gyara shiri. Da zani kwankwaso ni ba su bishe a bani siɗi. Yanzu mun ka ɗau aniya. Mana tana da ummi ta Kano tana da kyan aniya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Tilas na sanya ɗan hadiya mai farin jinin jama'a. Yanzu mun ka ɗau aniya. Hakiya na kwankwaso kana da ƙoƙarin fara'a. Madugu ka gyara shiri. Ina kirayi maballa jamuni ku kawo raha. Yanzu mun ka ɗau aniya. Tilas na gaida kai sani bai yaban gaban gajiya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Tsaya na gaida dakta haɗe dangwani da baya gudu. Yanzu mun ka ɗau aniya. Wallahi dakta dangwani kadar wa su sun yi tudu. Madugu ka gyara shiri. Rabu wurju da zan so in na shigo da kai in hadu. Yanzu mun ka ɗau aniya. Dindina wasu da bayar hudu ba fata mu take. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Bara na samu soya na Dubai da kokarin da suke yi. Yanzu mun ka ɗau aniya. A gaida na mutum jadidin wanda shi ya mamu ya kai. Madugu ka gyara shiri. Aminu ya rama mun gode da kokarin da kuka yi. Yanzu mun ka ɗau aniya. Akibu sani ɗan bage tilas na kara mari ne. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Ina ya hayyasi ni da kowa mu nan yabon mu yake. Yanzu mun ka ɗau aniya. Muhammadu goge ashe mun sani gidan mu yake. Madugu ka gyara shiri. Sani ɗan dawaki ni man ganin katin da nake. Yanzu mun ka ɗau aniya. Sani ku barfashi har in na shigo akwai magana. Yanzu mun ka ɗau aniya. Yanzu bai ku kare niya. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Babu mai gado waya kasuwar ku ne mutunan. Yanzu mun ka ɗau aniya. Abubakar na ce garo za ka kai ni gun mutunan. Madugu ka gyara shiri. Jami gara in har na zo akwai mutum ku jigin. Yanzu mun ka ɗau aniya. Bara hudu da Musa jidda yana cikin tafiyar. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Bai kiɗa da sauri dan zani yau mutum manaja. Yanzu mun ka ɗau Da aniya. Salim na gwammaja ka san ni da kai akwai maja. Madugu ka gyara shiri. Husaini gwammaja dan Allah ka gaida dan haja. Yanzu mun ka ɗau aniya. Gwamma ina so in zo gare ka wuyi magana. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Tilas da gaida abban alli kuke uban ku kira. Yanzu mun ka ɗau aniya. Abba fa yau idan na zo kar ka bar ni in yi jira. Madugu ka gyara Na shiri. fahimta jaye-jaye baya kama da o'ogara. Yanzu mun ka ɗau aniya. Wallahi kan mana lura na cikin farar tafiya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Isa dogoyin na zo kar ka gwadon tsawon ka don ka tuna. Yanzu mun ka ɗau aniya. Kwana in na ce faras ka gana cike magana. Madugu ka gyara shiri. Da shamsu dan Allah ne maganar muni da kai ka tuna. Yanzu mun ka ɗau aniya. Aminu ya rage jani ne wanda ni ba ko na rike. Yanzu mun ka ɗau aniya. Masu jayin ja kwaje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai. Tilas na sanya dattawayen Dubai mazan tafiya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Wani tijjani jami'ar layi bakin ka na yi jiya. Madugu ka gyara Wani shiri. tura dudu mai na ku ni ko
ban gajiya yanzu mun ka yawa dau aniya sanu su gaida ɗan yaro kaji mai farar aniya yanzu mun ka dau aniya masu ja'in ja kwade tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai filan da sanya maryam saudi ani kallana yanzu mun ka dau aniya da hawa garkuwa na ƙosa na ji kikin yi garam madugu ka gyara shi na na gaida gewar mata ta kwankwasi ya kurum yanzu mun ka dau aniya maganar wani tana didiya ko ba ni san kudiya yanzu mun ka dau aniya masu ja'in ja kwade tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai gaida an kifaci mun yau kokarin da take yanzu mun ka dau aniya Hajiya Lami Legas ke ma kwarai ya banki ake madugu ka gyara shi ina nan su dan baba jihar Katsina namu kake yanzu mun ka dau aniya Alhaji Sani gaida ciyawa kanan jihar Katsina yanzu mun ka dau aniya masu ja'in ja kwade tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu sai wallahi kwankwaso mai hoton gidan mu kai ka iya yanzu mun ka dau aniya faɗa wani ji odile aikinsa ya yi kyau ya jiya madugu ka gyara shi magadi kakara filar kan mutunsa ban gajiya yanzu mun ka dau aniya wallahi dan gidan gogana ya bashi tun ajiya yanzu mun ka dau aniya masu ja'in ja kwade tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai lamarin ka na ina shi zaki na kwankwasi ya yake yanzu mun ka dau aniya bai da kai sharu na burinka da kokarin da kake madugu ka gyara shi ta na ganni shi motsa kasar ga dukka tamu yake yanzu mun ka dau ko aniya an ta bula wai daushe ce da shi ina ya tsaya yanzu mun ka dau aniya masu ja'in ja kwade tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai Nazira na ji tijjani ya ce kamar gudun su kake yanzu mun ka dau aniya Bara na gaida rani shi ma da kokarin da yake madugu ka gyara shi Hasken dalawai na audun nan na gobirawa yake yanzu mun ka dau aniya Fito na ce mana mata duk ku zo mu tsawa jira yanzu mun ka dau aniya Ma dubu ka gyara shiri tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai Yanzu mun ka daura niya masu ja ku aje Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri yanzu mun ka dau aniya Masu ja'in ja kwade tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mai yanzu mun ka dau aniya tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu